Wayyo. Hey, Madala. Concept. Hey, Mata. Wayyo. Yo, kwa hadide tengata. Madala. Natega ikasheni. Wayyo. Ndawa hala gwenda da itakasheni. Ay gwenda da itakasheni. Da itakasheni. Wayyo. Ndawa hala gwenda da itakasheni. I go under that it a kasheni, not say that it kasheni. Wayyo, wayyo, wayyo. Allah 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 that it kasheni. Assalamu alaikum, tana are wa salama gareku. From the way you dey move your body, wallahi harbani so inga ma imbarku. Na chekai, ndang Allah kubani wiwi. Ke emata irin siriri. Banzo dunia, nshawu ya ba dang haka wallahi basa nshawu ya ba. Inku kabani sainachi, har nga samu sainachi. Yari nyata shimanje, ka ukata na maja na manje na chekai. I want to make money, yeah. I want to beg body. If you want to be somebody, then be ready to share. Nate da ikasheni, wayo. Nda wahala gwenda da itakasheni. Ay gwenda da itakasheni. Nda ikasheni, wayo. Nda wahala gwenda da itakasheni. Ay gwenda da itakasheni. Nate da ikasheni, wayo, wayo, wayo. Allah da ikasheni, wayo, wayo, wayo. Allah da ikasheni, wayo. Na san duniya tana da fadi, ai kuma tana da dadi dan haka bazan kashe kaina ba, bazan bari ta juya ni kamar waina ba, dan zakin madara daban da koko, rubutan arabe daban da boko, juya ta ta baya ka bata toko, ai ka taba mun ka shako boko, eh mata ku zo ku kashe ni, dan Allah ku zo ku kashe ni, gwanda ku ku kashe ni, da wahala na ta ce ni kashe ni, wayo, da wahala gwanda dadi ta kashe ni. Gwanda da itakasheni, da itakasheni, wayo. Da wahala gwanda da itakasheni, ay gwanda da itakasheni. Nace da itakasheni, wayo, wayo, wayo. Allah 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 da itakasheni. Allah ka ba mu namu, raba mu da babu. Ka ba mu namu, rabbi raba mu da babu. Nace ka ba mu namu, rabbi raba mu da babu. Ka ba mu namu, dan darajar ka raba mu da babu. Concept.